Yawa aiki ga mai kare ka na umma da umma mai hakorin waka. Allah ya kiyaye ka baban mama. Dan gasan da Usaini bi za ka ce mara. Aliyu Umar na Madi dan Modu gwamnan jihar Jigawa na gobe yan Allah ya yarda. Ga Kamilu dan almajirin mawaka na guru. Ga yanzu ya wuce a ce ma almajiri sai dai a ce ma malam. Masani ba jahili ba na game da kalma Hausa. Wanda ya dauki nauyin wannan wakar Alhaji Alhassan minista. Tarin Jigawa da Malam Umar ta yi kama kanan gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jiga ku bar gaga. Inda kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaga. Inda kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Kanan ne suna Rabbu shi ya nufa halagar har jiga da kogina Allah bani na faɗa na rance sa da yarda wane ne bauna Bargon Muhammadu mu ba ta mu ya lullube mu a ranar tsayawa Miji kamala. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. Allahulun ka salatin annabu wanda kai mu komai dan shi Yamadi masanin talakawa. Kowa ya kishi Muhammadu tabbas duk jiki na sane garwashi Yamadi masanin talakawa. Amma masoyin annabu ko da zuciya ta sai ta yi laushi 'Yan jigawa ku bar gaggawa. wanda baya ƙaunar annabi na faɗa gashi awwa Zuru ina kike. wa kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. Tare jiga albishiri ne za na kai muku tun sassahe Yamadi masanin talakawa. idan Muhammadu ya tahi Umar za ya zo shi da sanyin sahe Yamadi masanin talakawa. zaɓe bisi karhu da ta kura maku sarkin yarfe Jigawa ku bar gaggawa. abin da ya faɗa gariya ne ja iri wakin talaka Koyau Jigawa sai dan Modi. alo alo Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. Wadar da daga abu na talamin ramfe maka baiwa kai ma Yamadi masanin talakawa. abun da kai wa jiga sanda ka zo kamar ga ta dau girma Yamadi masanin talakawa. na zo ni gamban hawa zuba kanan ashe da wakar ta yi nema 'Yan jigawa ku bar gaggawa. abun da kai wa jiga wanda da za su kare da shi talaka Zuru ina kike. Ana karuwa da shi har gobe. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. amma da ba shi da girman kayi na faɗa ka kowa ya ji Yamadi masanin talakawa. ina faɗa yau za na faɗa shara ki kwana birnin juji Yamadi masanin talakawa. azumin ciki na ran da ba rarrabe shi da kwanan hanji 'Yan jigawa ku bar gaggawa. zan takura ku da thank you kila na ya karan tura Zuru ina kike. alo Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. agoba umar kai ne gwamna na faɗa ka har ma jibi Yamadi masanin talakawa. kabar batun makiyayan ƙarya ba su cin maka kowa ya bi Yamadi masanin talakawa. ba huci kai shi zan ɗauka tun da na gina ɗau wani timbi 'Yan jigawa ku bar gaggawa. ga umari na madina gwamna arziki bisa garkar kowa Zuru ina kike. inda kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na gano Modi shi ne sabon gwamna 'yan jigawa ku bar gaggawa. ko an guje wa hukuncin Allah na faɗa ka yi ganganci Yamadi masanin talakawa. rarrabe mana lisan legal yan jiga da nisan bauchi Yamadi masanin talakawa. da ba da
haka nan na ko ina suke baya kirshi. Jigawa ku bar gaggawa. Dubu da wadda da haɗan mota da dukkanin mabiya talaka mun gane. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Can da ya ɗau nauyin waƙar arziki na sa ya kai shi ma. Muhammadi masanin talakawa. Abun da kai wani ni ma ne maka tun da na yi ta na kawo ma. Alasha minista. Talakawa. Maka nake so ka ban a dutse ka kura malla don noma. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Kurin da ka cire sawun doki kila ka za sawun giya. Tsaro ina kike. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Aji Allah san dai shaibu ni kwabin da kai manye man daɗi. Saurani. Masanin talakawa. Da wani nema wajen munin sa ayyuka na ga gyaɗa haridi. Muhammadi masanin talakawa. Kuma ta gandu ko ya za a yi ko ina take sai ta yi faɗi. Jigawa ku bar gaggawa. Abun da kai mana na minista ko ina ga sai na yi Tsaro tsaya. ina kike. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Taki nake nema ya za a yi ma ku kai mana kahin bera. Dangaci. Masanin talakawa. Turu da ta ga muzu da ganin mai takura mata ta kai kara. Muhammadi masanin talakawa. Ku je ku ce wa karancin kar ya shigo jigawa akwai wata kura. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Abun da dinna waɗa bisa waka arzikin jika ne na gwagwala. Tsaro ina kike. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Kai kiɗi na farauta kadda ku fassara shi da gauran mata. Muhammadi masanin talakawa. Idan batun yin waka za a yi dole kamilu ne Aisha ta. Muhammadi masanin talakawa. Abin da batar yayi wa bibul za shirya gashi ya gata. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Idan Muhammad har ya kira na adu da kamilu sai na yara. Tsaro ina kike. Ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Turu ina kike inda kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Muhammadi masanin talakawa. Abun da dinna haɗa bisa waka rabu ne nuhanin kawo. Muhammadi masanin talakawa. Fati na PDP an bare arziki nasa sai dai bawo. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Abun da ta yi mana a Maiduguri da yau ba kamilu sai dai makwa. Tsaro ina kike. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Dabbobi ba na zama Allah satin da na fi bida ta yi zaki. Ko ina zuma ta hibali. Allahu shi ne wa kauce mu bi kayin haka shi a sauki. Muhammadi masanin talakawa. A ta da rangon ba hujja ba ne yin haka halin gwanki. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Kasar jiga gaza ta biyayya ban ta mu buga bangon galwa. Tsaro ina kike. In dai kin ga muzu ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa da Malam Umar ta yi kama haka nan na ganan mu da shi ne sabon gwamna 'yan Jigawa ku bar gaggawa. Shi tambari inda aka doka dole sai gun sarkin yanka. Muhammadi masanin talakawa. Amma bakan gizo sarkin ƙarya dukiyar gizo halin boka. Muhammadi masanin talakawa. Mai aljanu ya zaki hutun da an haɗa kayan girka. 'Yan Jigawa ku bar gaggawa. Zuru da taga zuru ba riba duk kusan haka ku talaka. Tsaro ina Ta san da kada ta san ka yau. Ki ce mata sai ta dawo. Jihar Jigawa